Al'adar buɗin daji na ɗaya daga cikin al'adun da gobirawa suka gada tun kakanni da iyaye. Bokaye da 'yan bori da ma'arna suna haɗuwa a garin Kumbula, bakin wani babban tafki gidan sarkin ruwa inda ake fara al'adar. A ranar Litinin su isa a dajin Barammaka, ranar Talata gidan tsohuwa, ranar Laraba a hilin kai ba hulla, inda bokaye da sauran masu bugun ƙasa suke baje basirarsu. Ruwan watan 7 mun waɗa muku akwai haƙi, ruwan watan 8 mun waɗa muku akwai haƙi, ruwan watan 9 bokaye sun ce suna da taɓuwa, akwai ruwa yadda ya kamata, kuma wanda bai da kuɗin noma haƙi zai amshi gonakai. In Allah ya kawo zama laya ko rago sai ya dama da mai 100. A wurin wannan bikin al'adar buɗin daji na bana, an gudanar da wasanni na nuna al'adun gargajiya irin su wasan bori, wasan tauri, da dai sauran wasanni masu nuna al'adar gobe. Kana gaza gani ka ga guji boka dan mutan na kuka shanu uban yadda la tumkiya uwar tambele mun dubu iyakar tahiya. Boka dan boka jikan boka mai kaka boka kwace ma sai ya gani yana da guntun kwanuka kasko niki sai yan dahi da masu alawa. Ba ni jin kamar in dawo kuma ba ni jin kamar in koma ni na nice za ku ma uwa aljanu kina kashe maza na rububi wanda ba togewa ba.